Madam, madam. Welcome. Madam. Malam Sannu. What is it? Gaba tabbata da. Yanzu kin ga wannan bawan Allah da kike gani. In kina ji ana dictionary to asalin babansa ne fito da dictionary. Ko ba ba? Yawwa. Zaki da ana biology. Ai ka kare abunsa. Ya mata ɗaya. Ko? Social study kuma da kike da ana rance. Wani ɗan gundari ne na mahaifinka. Ko ba ka ba? Aka yi aka ɗan ɗora akai. Wait, what are you talking about? Me take ta ne? Ta ce alright talking about but Nigeria in jirga matsala. So the best problem auren Hausawa but sakin aure. Haka ne. Sai na ce mu ba haka muke ba, ƙarya ne, Hausawa ba su haka. Bahaushe shi kaɗai duk duniya shi ne kawai yake zuwa ya ajiye mace a gida ce banda leƙe ka abinci ya bata. Laki zuwa kasuwa yare, laki zuwa talla yare, laki abubuwa daban-daban. What are you saying? Why do I even stop? Why am I talking to you? Kai kaji naji kamar tana za ta je kasuwar Mariri. Ta ce abin da ya sa kasuwar Mariri me yasa suke dausai da goro. Na ce malam Bahaushe laki tauna goro bidis. Shi ne dalilin da ya sa su saboda ba sa yin sigari. Haka ne. Do you know what? I am not your mate, okay? I don't even know what you're saying, and then you stop me. Actually, stop. I was talking to you. Abin da take faɗa. Kin ga laki aure, laki kwanciya guri ɗaya, laki haihuwa ƴaƴa birjik. Don't you dare stop me on the road again. I don't even know what you're saying. You're insane. I'm not even your mate. I'm naughty. I'm naughty. Kwanciya. Ni ji ne kamar ta ce ba ta da hankali. Lafiya ta ras tace aure take so kwana kusa. Ha. Kaga auren ta ba zai wahala ba ai. Ba haka ba. Na bai ba ta wai aure ba tace nan kwana gidan sai ki. To kaga wannan da kake gani. An faɗa a masallaci bata aure ba, an faɗa a coci bata aure ba, shi yasa yanzu zamu je gidan in Allah ya sa kaga sai in kwani. Kaga dole sai mun tana da mata giya da biredi. Dole. Kwarai. Dan naga kamar ta hagiya da biredi.